ƙofofi na alkhairi da Allah maɗaukakin sarki ya buɗe su a gabayinsa babu wanda ya isa ya rufe ta. Waɗannan rahamar ta kai ga rahama ce wacce Allah maɗaukakin sarki zai iya wa bawa ta azurta shi da 'ya'ya, ko kuma ya azurta shi da dukiya, ko ya azurta shi da abin hawa, ko ya azurta shi da mata, ko ya azurta shi da dukkan wani dangi na alkhairi, aiki da sauransu. To idan Allah maɗaukakin sarki ya nufaci bawansa da wannan alkhairin ko bayinsa daga wannan alherin, to babu wanda ya isa ya hana. Dan Allah maɗaukakin sarki ne ya saukarwa da al'umma ruwa, babu wanda ya isa ya hana. Amma kuma abin da Allah maɗaukakin sarki ya hana, to babu wanda ya isa ya bayar da shi. Ya ku yan uwa musulmi, albarka watan wata kyauta ce daga Allah maɗaukakin sarki ga bayinsa. Allah maɗaukakin sarki ya labarta mana labarin annabi Isa alaihi salam. Mai annabi Isa alaihi salam yake cewa, waja'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Watan Allah maɗaukakin sarki ya sanya ni in kasance mai albarka a duk inda na kasance. Sannan kuma ya mun wasici da mene? Da sallah matakar ina rai. Ya ku yan uwa musulmi, hanyar da ake samun albarka shine mutum ya mene? Mutum ya ji tsoron Allah, sannan kuma ya nisanci saban Allah. Matukar ka nisanci saban Allah madaukakin sarki, ka ji tsoron Allah madaukakin sarki, to rayuwarka za ta yi albarka. Allah ta'ala yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da a ce ma'abota alƙarya za su yi imani da Allah maɗaukakin sarki, ci su tsoron Allah maɗaukakin sarki tsoro na hakika, to da mun buɗe musu hanyoyi na albarka daga sama da ƙasa baki ɗaya. Sai dai kash, amma sun ƙaryata, sai Allah maɗaukakin sarki ce sai muka kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. Tsoron Allah shine mutum ya mene? Ya dinga aikata abubuwan da Allah maɗaukakin sarki yake so, ya nisanci abubuwan da Allah maɗaukakin sarki baya so. Ba wai kuma ka dinga faɗa da bakinka ba, ko kuma ka dinga rera cewa kai kana jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, amma kuma a gefe guda baka aiki da tsoron Allah. Wannan ba tsoron Allah maɗaukakin sarki bane ba. To ya ku yan uwa musulmi, dukkan wanda yake so ya yi albarka, yake so rayuwarsa ta yi albarka, ƴaƴansa su yi albarka, gidansa albarka, ko ina albarka, shago albarka, to mutum me ya kamata ya yi? Dole sai bawa ya kasance mai bautatawa Allah maɗaukakin sarki. Dole sai bawa ya kasance mai yawan ambaton Allah maɗaukakin sarki. Kai ne karanta alƙur'ani, kai ne istighfari, kai ne tasbihi, kai ne hailala, kai ne hauƙala baki da. Amma idan ka nisanci wannan aikin, to rayuwarka ba ta yi albarka ba. Ya ku ƴan uwa musulmi, dole mutum ya yi ƙoƙari ya tsaye da sallah gwargwadon yadda Allah yake so. Kuma da Allah maɗaukakin sarki ya labarta man labarin annabi Isa alaihi salam, sai ce mene? Allah maɗaukakin sarki ya yi masa wasici da ya kasance yana sallah matuƙar yana rai. To kai ma matuƙar kana rai, sannan kuma matuƙar kana son albarka, dole ka tsaye da sallah. As-salatu ibadallah ita ce hanya mafi girma da zaka yi albarka, ƴaƴanka su yi albarka. Ka tashi ka yi sallah, sannan kuma ka umarci iyalanka su ma da su tashi su yi sallah. Cikin duhun dare ka tashi iyalanka ku tashi ku yi ko da raka'a biyu, ku gode wa Allah maɗaukakin sarki, ku roƙi Allah maɗaukakin sarki alherin duniya da lahira, da fatan Allah ya ba mu duka. Ya ku yan uwa musulmi, matuƙar kana so ka yi albarka, dole ka kiyaye waɗannan abubuwan. Daga cikin su akwai kiyaye mene? Sadar da zumunci da nisantar wata yanke zumunci. Matuƙar kana sadar zumunci, to ya haɗu daga cikin hanyar da Allah maɗaukakin sarki yake sanya ma bawa albarka. Wani za ka samu tsakanin shi da 'yan uwan shi ba a ga maciji. Wasu 'yan uwansa suna ƙauye, ba ruwan shi da ziyartar su. A shi ya yanke kawai, shi ya zama ɗan birni. Wannan babban kuskure ne. Allah maɗaukakin sarki ba mu ikon gyarawa. Kyautatawa iyaye, sannan kyautatawa bayan Allah ga magarin mutane baki ɗaya. Duka yana daga cikin mene? Hanyar da Allah maɗaukakin sarki ke sanyawa rayuwar bawa albarka.
wa uba kuma shine mutum ya nisanci cin abin da yake haramun. A ka ci halak, dukiyar da Allah madaukakin sarki ya baka ta halaliya to kai kokari ka kiyaye ta, ya kasance kuma shine abin da zaka dinga kaiwa cikin gidanka. Amma matukar kana kai haram cikin gidanka kuma kana roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya ma albarka, to kai ma ka san kai wake ke kuskure. Nisantar zarbaya ko bayan Allah, nisantar dukkan abin da Allah madaukakin sarki zai fushi da shi, ya ɗaya daga cikin hanyar da ke sa rayuwar bawa ta yi albarka. A harkar kasuwanci na mutum, to ya kasance kana yin kasuwancin a bisa yadda shari'ar Allah take so, da nisantar dukkan abin da yake haramun a cikin kasuwanci. Akwai waɗanda za ka samu a cikin harkar kasuwancinsu za su rantse da efe-efe, duk ƙoƙarin su janyo hankalin mutane zuwa ga kan kayansu. To idan ka janyo hankalin mutane zuwa ga kan kayan kaɗan, matuƙar kana rantse kuma ya kasance ƙarya kake yi, to wannan ya daga cikin abin da ke toshe albarkar kasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa manfaqatul lisil'a mamhaqatul lil baraka. Zaka je ka ta efa-efan, ka ta rantsa da sauransu, ka janyo mutane zuwa ga kan kayan kaɗan, to amma kuma ka sani wannan hanya ce da za ta janye albarkar a cikin kayanka. To yana da kyau mutum ya kasance mai kyakkyawar mu'amala da mutane, da kyautatawa bayi, ya buɗe ƙofarsa ga hanyar alkhairi baki ɗaya. Sannan daga cikin hanyar da ake samun albarka akwai fita kasuwa da wuri. Idan ka duba garuruwa da yawa za ka samu suna fita cikin harkar kasuwancinsu da wuri, amma nan sai na ga kamar yanzu an rage fita da wuri. Wani lokaci sai karfe 8, karfe 9, karfe 10 wani bai fita kasuwa, wani sai 11 ma. Kana haramta wa kanka wasu alkhairai ne na safiya. Amma idan ka ɗauki wasu garuruwa, ya ku bayan Allah, ya haɗe daga cikin hanyar da ke sa a sami Allahu alaihi wasallam ke cewa burika da ummati fi bukuriha. Allah madaukakin sarki ya sanya ma wannan al'umma albarka a safiyarta. Idan muka ɗauki tsuntsaye, daga cikin dalilin da yasa suke samun arziki na Ubangiji bayan dogaro ga Allah akwai kuma fita da wuri. Hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kuntum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da a ce kuna dogaro ga Allah madaukakin sarki matukar dogaro, to da Allah madaukakin sarki ya azata ku kamar yanda yake azata tsuntsaye. Domin tsuntsaye suna fita suna kasancewa su yi bacci da safe, ya zamto babu komai a tattare da su, saboda sun dogara ga cewa Allah zai ba su. To amma idan suka fita da wurin nan sai Allah madaukakin sarki ya ba su daga cikin arzikinsa. To ya ku bayan Allah, daga cikin hanyar da ake samun albarka akwai watan komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki da roƙon Allah. Ka tashi ka dinga roƙon Allah madaukakin sarki akan cewa Allah ya sanya maka albarka, Allah ya sanya wa zuri'arka albarka, ya sanya wa gidanka albarka, ya sanya wa aikinka albarka, ya nisanta haka da dukkan aiki na lalataccen bayi. Idan ka tashi ka roƙi Allah madaukakin sarki, to sai Allah madaukakin sarki ya amsa maka. Daga cikin wannan addu'ar akwai Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Idan kana addu'a cewa Allah madaukakin sarki ya sanya maka albarka, to fa Allah madaukakin sarki zai maka wannan albarkar. To ya koyan uwa musulmi, akwai lokuta kuma waɗanda suke masu albarka da Allah madaukakin sarki ya keɓance su, ya kiyaye su. Daga ciki akwai watan Ramadan, shahrul mubarak, shahrul Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shahrul Ramadan wata ne wanda yake mai albarka, sannan kuma dare da yafi kowanne albarka a cikin shi shine daren Lailatul Qadr. Sannan a akwai wajaje kuma waɗanda su ma suke masu albarka, zaka iya zuwa ka roki albarkar Allah a wajen. Daga ciki akwai Masjidul Haram da ke Makka,
akwai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Masjidun Nabawi dake Madina, akwai Masjidul Aqsa dake Palestine. Allah ta'ala yake cewa a game da masallacin Aqsa, subhanalladhi asra bi abdihi ila masjidil haramil ladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To sannan dukkan masallatai wajaje ne waɗanda suke masu albarka, sannan akwai zamanaka waɗanda suke masu albarka, kamar misali keɓance bayan la'asar ranar juma'a da addu'a, shi ma lokaci ne wanda Allah maɗaukakin sarki yake karɓar addu'ar bayi. Ya ku yan uwa musulmi, sannan daga cikin hanya da ake samun albarka akwai nisantar aiki na jahilci. Nisantar jahilci, idan aka rasa ilimi, al'umma suka karkata zuwa ga aiki na jahilci da aiki na maguzawa wanda musulunci bai karɓe su ba, to ita ma wannan hanya ce da mutum yake ɗaura rayuwarsa akan tafarki wanda yake mummuna. Hadisi ingantacce, Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin sunan nashi, hadisi daga Abi Waqid al-Laythi, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja ila Hunain, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga yakin Hunain, marra bi shajaratin lil mushrikeen, ya wuce wata bishiya ta mushrikai. Wannan bishiyar ana kiranta zatu anwab. To wannan bishiyar abinda mushrikai suke shine suna rataye makamansu akan ta. Suna rataye makamansu akan ta. To sahabbai sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ij'al lana zata anwabin kama lahum zatu anwab. To ya kai annabin Allah, ka sanya mana irin wannan bishiya wacce take ma'abociyar rataya, kamar yadda su ma suke da irin wannan bishiya wacce suke rataye makamansu, suke tsayawa a wajenta domin neman albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu mene? Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Hada kama qala qaumu Musa alaihi salam. Wannan maganar kamar maganar da mutanen Annabi Musa alaihi salam suka faɗa ne. Me suka ce su? Suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ka sanya mana alloli kamar yadda suke da mene alloli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, la tarkabunna sunana man kana qablakum. Watan za ku bi hanya, za ku bi diddigi na al'ummomi da suka kasance kafin ku. To Allah madaukakin sarki ya dora mu akan abu wanda yake nagari. To ya koyan uwa musulmi, kurakurai da guda uku da aka yi a ƙarƙashin wannan bishiya. Na farko, su mushrikai suna tsayawa a ƙarƙashin wannan bishiya ne domin girmamawa da Allah madaukakin sarki shi kadai ce cancanta da ita. Na biyu, sukan tsaya a ƙarƙashin wannan bishiya ne domin neman albarkarta. A wajen wa kuma ake neman albarka? A wajen Allah madaukakin sarki. Na uku, suka rataye makamansu a ƙarƙashin a wannan bishiya da niyyar cewa suna neman albarkarta ita wannan bishiyar. Kaga waɗannan ya daga cikin manya-manyan kurakurai waɗanda mene jahilci ya auka su daga ciki. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai, Abi Waqid al-Laythi, ya kafa wa kansa uzuri, yace wa nahnu hudatha'u ahdin bi kufrin. A lokacin ai ba mu jima da shiga musulunci ba, akwai ɗan sauran barbaɗin abubuwa waɗanda suke na mai ke da suna ya ra'a sanya shi, akwai sauran abubuwa waɗanda suke na ƙarancin ilimi akan abin da ya shafi shari'ar musulunci a tattare da su, amma daga baya da suka fahimta sun yi watsi da hakan. To Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka. Ya ku yan uwa musulmi, wanda yake mai dabara shine wanda ya ɗauki rayuwarsa ya kusantar da kansa zuwa ga Allah. Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allah al-amani. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa 'adhabil akhirah. اللهم بارك لنا في أزواجنا وذرياتنا وأموالنا
اللهم اجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم أعذنا من أسباب محق البركة إنك تبارك وتعالى سميع الدعاء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله قوموا إلى صلاتكم برحمة